So kai tsaye za mu je mu ga buɗe Pixellab na wayar mu domin yin shi wannan hoton da muka cire samfurinsa. So za mu buɗe Pixellab. Bayan ya buɗe zai nuna mana wani abun. Nan za mu taɓa cancel. Daga nan abu na farko da za mu fara yi shine za mu yi deleting na wannan ta hanyar taɓa A da kuma taɓa delete. Bayan mai deleting za mu zo daga nan za mu taɓa wannan abun wanda mun taɓa shi nan shine zai kawo mu nan wajen. Daga nan za mu yi selecting color, za mu taɓa color ta saman nan wajen a maimakon ingredient za mu taɓa color. So daga nan za mu yi selecting white color ko kuma white background wanda mun taɓa shine zai canja mana, zai samu wannan background ya zama white kamar yadda muke gani. So za mu taɓa alaman good wanda shine zai kinda cewa mu yi selecting wannan. So daga nan za mu dawo wajen trapezium din nan ko da yake za mu je mu kan A nan. Bayan mun yi A za mu yi selecting new text kamar yadda yake a nan wajen. So wajen new text za mu yi edit, za mu goge wannan rubutun da yake nan, za mu rubuta rubutun da muka ga dama. Misali kamar yadda yake a cikin wannan hoton mu rubuta graphics. So za mu rubuta graphics kamar yadda yake a nan. Bayan mun gama rubuta graphics za mu zo daga nan za mu taɓa OK. So za mu yi expanding din girman shi ta hanyar amfani da ɗan yatsa ko kuma ta hanyar amfani da size a nan wajen zuwa size ɗin da muke so kamar yadda muke gani a nan. Zan bar shi zuwa 70. So bayan na yi selecting din shi zuwa 70 zan zo daga nan zan duba AB wato font nan. Daga nan zan yi selecting wato rubutun da nake so in sa ga graphics a nan. Wannan blogger symbol din zan yi selecting din shi. Bayan na yi selecting din shi so zan bar rubutun haka. Dan ina da sha'awa zan iya zuwa AB zan yi selecting wani rubutun wanda zai zama cewa yana da bold. So ana iya amfani da rubutun da shi wato Pixellab ya zo da shi, sannan kuma akan iya daɗa mushi font wato za ka iya sa font naka na kanka. So ni na yi adin font na wani kaina. Zan ba da link na wannan font din, kuna iya ɗauko shi ta hanyar bibiyar link din da za mu bayar a wajen comment da kuma description na wannan bidiyo. So bayan mun sa wannan za mu yi copying na shi wannan graphics din. Zan yi copying din shi daga nan wajen gashi a nan. Na yi copying din shi zan dawo da shi ƙasa. Zan yi copying ko kuma zan editing na canza rubutun zuwa graphic design. So riga design a nan to OK. So wannan graphic design din in naga dama zan iya canza kalar rubutun, daga dama zan iya barin shi haka. So aikin da shine zai nuna mana wani kala ya kamata mu sa. So bayan na gama zan zo daga nan zan yi copying na shi wannan design din shi ma. Daga nan zan rubuta academy, shi ma zan goge wannan zan rubuta academy ga academy a nan. So shi ma ga sunan dai wato yanayin aikin da zan yi shine zan nuna mun kalar daransa na rubutu, saboda wani lokacin kala tana ɗaukar hankali wajen yin design na poster ko na sticker ko na abu makamancin wannan. So bayan mun kammala da wannan zan zo daga nan zan taɓa wannan abun nan wajen. Bayan na taɓa shi zan yi selecting sharps ga sharps a nan. Zan yi selecting sharps kamar yadda muke gani. So daga nan zan sa wa sharps din kala, zan yi selecting sharps, zan yi selecting kala kamar yadda yake ana. So dabaran shine in na sa mushi kala zan ga dukkan irin tsarukan da nake so ya kasance. Zan rage quality sharps din wato zan kashe opacity din shi, zan mai da shi ya zama 0. So daga nan za mu ga akwai stroke. To stroke din zan sa zuwa 3 kamar yadda yake ana. So daga nan zan sa kalan stroke ya zama wannan ja din kamar yadda muke gani a nan wajen. Da nan akwai radius. So radius zan kunna shi zuwa 40 ko 30 yanda na gaya min. Zan iya bar shi barin sa shi a 40. So bayan na gama sawa daga nan zan yi expanding da ɗan yatsa na yi amfani na yi expanding na shi. So zan yi expanding din shi zuwa yanda nake so kamar yadda muke gani a nan wajen. So ina iya barin shi haka, ina iya ƙara mar, ya danganta da yanayin yadda na ga dama. So ina kammala zan taɓa good kamar yadda yake a nan wajen. Bayan na taɓa good so zan zo ni daga nan zan taɓa ɗan gefe kaɗan. Zan iya taɓa nan wajen saboda ina so abin ya bar kan shi wannan abin. So bayan na kammala zan zo daga nan zan taɓa sharps kamar yadda yake a nan wajen. Kamar yadda muke gani zan daidaita shi haka. Zan yi expanding din shi ya rufe mun dukkan wajen. To bayan na yi selecting wannan zan zo daga nan zan yi copy na wannan sharp din ta hanyar taɓa copy. Zan sa shi a ƙasan nan kamar yadda muke gani haka. So ina iya barin shi haka wanda shine zai fidda kamar cycle din zanen. So muna iya yin amfani da wannan. Bayan mun kammala za mu zo daga nan zan
sa musu kwado gudun kada in taba bisa kuskure su canja mun direction na abin. So bayan na kammala da wannan, abu na gaba shine kuma zan kara selecting na sharps kamar yadda yake a nan wajen. Bayan na yi selecting na sharp zan zo da ƙasa zan samu shi kalo kamar yadda muke gani. So zan duba radius, shi ma zan samu radius zuwa yadda ga dama, zan samu shi zuwa 30 kamar yadda muke gani. So bari in samu 35. So bayan na samu sharp zuwa 35 zan yi expanding din shi dan yatsa na kamar yadda muke gani. So ina so ne zama ko da ke barin kadasar da shi 40 yadda zai yi equal da na asalin abun. So bayan na kammala zan taba alaman good. So daga nan wajen zan zo ni zan duba a nitse, za mu ga akwai texture, ga texture a nan wajen. Wato texture shine zai baka dama da zaka yi importing na hoto a cikin sharp da kai selecting ko kuma dukkan wani abu. So zan taba texture. Ina taba texture zai bani dama da zan yi importing na hoto daga kan wayana. So zan yi importing na hoto. Kuna iya sa hoton da kuka ga dama akan wayanku wato ne selecting na hoton. So daga gallery nan akai barin kuma da baya ga hoton gayan nan. So bayan na yi selecting wannan hoton, a nan akwai size ka da zan yi aiki da su. Akwai 4-6, akwai 2-3, so akwai 9-6, shi zan yi selecting 9-6 wannan kenan kamar yadda muke gani. So na yi selecting din shi, yana kan kwaɗan nan, wannan kwaɗan. So zan cire shi, zan yi amfani da yatsa na edit size ɗin yadda nake so kamar yadda muke gani. So bayan na kammala zan taba good. Wadannan na taba good shine za ku ga hoton ya bayyana a nan. To da ƙasan nan zan zo ni akwai scale kamar yadda yake a nan. Zan ƙara scale ɗin zuwa yadda na ga dama har hoton ya fita kamar yadda muke gani a nan wajen. So bayan na kammala zan taba alaman good. Wanda shine yake nuna na importing hoto, na sa shi a nan. Zan zo daga nan zan taba wannan abun, zan samar kwado. Kafin samar kwadon akwai bukatar ya zama na daidaita shi kamar yadda muke gani haka. So zan samar kwado yanzu. So bayan na kammala da wannan, daga nan wajen zan zo ni zan taba ga a nan wajen zan taba text. Bayan na taba text zan taba edit kamar yadda yake a nan, zan goge wannan. So zan rubuta dash kamar yadda muke gani, zan yi space sau 3, 1, 2, 3. Zan ƙara wani dash din, zan yi space sau 3, 1, 2, 3. So zan taba wannan paragraph, wannan abin kenan. Sai dai dawo da ni ƙasa zan taba dash, zan yi 1, 2, 3. Sorry. So zan 1, 2. So bayan na kammala zan taba OK daga nan. So zan zo daga nan zan duba AB wato phone a nan wajen. Kasan nan zan yi selecting sa. So zan yi selecting wannan blogger, sannan zan yi OK na sa shi. So daga nan zan sa wannan abun kala, wannan dugo-dugon zan samu shi kamar yadda muke gani. Daga nan zan duba akwai spacing, zan rage spacing din nashi zuwa inda na ga dama. So ina iya barin shi haka ko kuma rage shi. So a nan akwai line spacing, shi ma zan rage shi zuwa inda na ga dama. So kun ga daga nan akwai problem na rubutun, zan koma in gyara shi nan. So wannan ma zan rage shi. So muna gamawa, zan kawo shi nan, zan yi copying din shi, zan iya ƙara shi a jikin hoton nashi kamar yadda muke gani haka. So zan iya dawo da shi ƙasa, zan iya sa shi a nan. Wannan duk ya danganta da yadda daga dama. Zan yi copying nashi. So muna iya tsara shi yadda dai muka ga dama. So muna iya barin shi haka, muna kuma iya ƙara duk yadda dai muka ga dama. So bayan mun kammala da wannan, da ƙasan nan akwai abin
media wato platform na media. So zan yi importing ɗinsa shi ma ta hanyar wannan. Zan ɗauko wannan hoton, wannan hoto ne, zan ba da link ɗin shi wajen comment, za ku iya ɗauko shi wannan abin sai ku importing ɗin shi. So ga shi a nan wajen. So zan yi good, zan kawo shi zuwa ƙasa. Daga nan zan rage size ɗin shi zuwa 50 ma. So na ga dama zan iya sa shi ƙasa da 50, so amma dai na bar shi a 50 ɗin. So bayan mun kammala wannan rubutun zan mai da shi kalan wannan abin media ɗin. So zan zo daga ƙasan nan zan yi selecting wannan, zan duba kala wanda take da relative da wannan abin kamar yadda muke gani haka. In wani bata mun ba akwai kaloli da yawa. So ga wannan, so in fact ma zan iya importing na kalan wannan ta hanyar taɓa plus ɗin nan, taɓa wannan abun. Na taɓa shi zai bani dama daga nan in yi selecting na kalansa kamar yadda muke gani a nan wajen. So wannan kenan. So bayan mun kammala wannan graphics ɗin zan canja kalan ya dawo ja kamar yadda cycle ɗin ne yake a nan wajen. So bayan mun kammala da wannan daga ƙasan nan, nan wajen nan zan zo zan taɓa sharps kamar yadda yake a nan wajen. Zan yi selecting sharps kamar yadda muka yi haka. Daga ƙasan nan zan yi selecting, tun da wide ne zan taɓa plus kamar yadda yake a nan wajen. Ina taɓa plus ya kawo wannan, zan ɗan yi amfani ɗan yatsa na wannan na tsakiya, zan ɗan saba shi kamar yadda muka yi haka. So na saba shi zan yi importing ɗin shi zuwa yadda na ga dama kamar yadda muke gani. Zan yi good, so zan juya shi haka, zan yi import, zan ƙara girman shi. So bayan na gama zan yi send to back, zan yi copying ɗin shi. Wannan ma zan yi send to back, zan yi copying ɗin shi. Wannan ma zan yi send to back ɗin shi. So wannan na tsakiyar zan dawo da shi kamar nan wajen wannan. So muna iya barin shi haka ko kuma mu yi abu da something like this. So harkar graphics ana ɗaura mutum a hanya ne ta yadda kai kuma za ka yi abin da wanda ya ɗaura ka a hanyar ma bai ba. So idan akwai wasu abubuwa ma muna iya daɗawa, kamar misali sa suna wanda yake cikin hoton ta hanyar taɓa A da kuma taɓa text da kuma editing da kuma gogewa sai mu rubuta sunan shi, misali Awal Muhammad. So muna iya rubuta haka. So Awal Muhammad. Daga nan zan zo rage girman shi wannan rubutun nashi zuwa 20 ko 25. So a ƙasa na zan dawo da rubutun nashi, zan samu shi align, ga align a nan wajen, zan dawo da shi tsakiya. So inda abun zai fita fashion. So in na ga dama zan iya canjawa rubutun kala zuwa kalan wannan line ya zama ja kamar yadda muke gani a nan wajen. So daga ƙasa nan na rubuta arewaci, zan yi taɓa edit nan goge wannan, na rubuta arewaci, sorry. So bayan mun kammala shi ma zan rage size ɗinsa, ga size a nan na rage size zuwa 20. So zan duba AB, wajen AB ɗin nan akwai Algeria Science, zan taɓa shi. So daga nan zan duba akwai spacing, zan kunna spacing zuwa adadin yadda nake so. Sorry. So zan haɗa da spacing ɗin. So yi haka. So kalar rubutun ina da daman canja shi in sa wanda naga dama. Duk dai wannan daga dama zan iya sawa kamar yadda muke gani. Zan iya barin shi a baki. So wannan hanya ake bi domin kirkiran ire-ire da kuma siffofi irin wannan na kalanda ko sticker. Kuna iya amfani da wannan tutorial wajen faɗaɗa bincike a kai ta yadda za ku iya haɗo su sai kuma wanda suka fi wannan kyau. So wannan dai anan zamu dakata. Bayan mun kammala zamu zo daga nan zamu taɓa save, ga save as image, ga save as project. So na taɓa save as image. Daga nan zan taɓa save to gallery, wanda shine zan ganshi akan wayana. So sai mu haɗa wannan tutorial a kasance da arewaci a kowane lokaci domin samun ire-iren wannan tutorial masu alaƙa da ilimantarwa da faɗakarwa. Sai mu haɗa wannan tutorial insha Allah.